tsokaci akan zanga zanga. Ina so na ja hankalin ƴan uwana talakawa waɗanda a baya suna da ƙarfin zuciyar suna da ma'ana ƙarfin zuciyar da za a fita zanga zangar da su neman kwatar ƴancin kai kuma suna da yaqinin in Allah ya yarda idan muka fita da ƙarfin ikon Allah za mu samu saukin rayuwa sannan kashe-kashen da ake yi da zubar da jini da ake yi da cin zarafin al'umma da ake yi a arewa musamman a arewacin Najeriya insha Allah za a samu sauki za a samu rangwame amma naga wa'insu daga ciki malamai sun rikita musu lissafin su sun canza musu tunanin su saboda suna tunanin cewa za su iya juya mabiyan su yace suke so to ya kai dan uwana talaka irina ka gane cewa shi wannan malamin da kai believe da shi kake ganin duk abin da ya faɗa maka gaskiya ce to wallahi summa tallahi ka hankalta wallahi ka hankalta ka gane gidansa ba lalle in ba a cin shinkafa yar gwamnati kuma ba lalle ƴaƴansa idan ba a makarantun masu kuɗi private school suke karatu ba in gaya maka ƴaƴansa suna outside suna karatu ƴaƴan talakawa nawa ne kannanka nawa ne matashi irina kannanka nawa ne suke gararan ba a titi ba su da aikin yi ba karatu ba komai idan kai magidanci ne ƴaƴanka nawa ne ba sa zuwa makaranta to ƴaƴan wannan shi wannan malamin da kake tunani suna kasashen waje suna outside country suna karatun su ba wani malamin da gwamnati tana cin kutumar ubanka shi kuma ƴaƴansa suna outside country suna karatu be da tunanin ya za a yafidin din iyalansa ma ballantana kansa ya fi karfin bukatar kansa da ta iyalansa da ta kowa yazo yana haramta maka zanga zanga ya kamata a wannan gabar ya kamata ku gane wa'annan malamai ne ƴanci da addini kuma suwaye wa'anda ma'ana suke tare da talakawa ko kuma suke tauta wani malami da ya haramta maka zanga zanga wallahi summa tallahi yana tare da gwamnati kuma ana yanka masa kasansa a